na muke iyaka muka yi ne ya dai suna cikin ta ya ba ta mota da gazar maganin su koda nomin da ta saboda ina sai da abin da su ne ya zama tarsila ta jere inda hantama ya zama ne shi ke mabata al'umma su ne a wasa siyasa ta ce su ce su koya idan ka zama malami suwa rana in ce fitowa kafin nan bai koya ci zaɓe na ce muke iyaka maza da mata Sasa hapai da manzo ana da kan da manzo ya bebe ya ci zai na ce kike ta yanka maza da mata ya ci zai ya ci na rufe ina kishin soya sun ce ne da wajar kuma mutum kuma shi ya Sun ji hausa shi